Mr. Tutu. Danna subscribing don kallon kayataccen shirye-shiryenmu cikin sauki. Sannan ku zo ku danna kararrawa don kallon kayataccen shirye-shiryenmu da waƙe-waƙe da fina-finanmu cikin sauki a kyauta. Ki na ba ƙauna, kai ne cikin raina. na ji daɗin kasancewa ta ne da ke a cikin soyayya. Na ji daɗin kasancewa ta ni da kai a cikin soyayya. Na yi nisa ba na jinkira so na fara. Roƙon da na yi Zuljalali ya amsan tabara. Ya bani kyakkyawa samin ki dole na yi gadara. Domin dukan qualities na mata kin haɗa sahiba babu ƙarya. Farin ciki na ya iya ɓoyo a kan silar ƙauna. Kai ka shayar da ni soyayya gashi na ya amfana. Idanuwa na sun makance taho jagorana. Dora na hanya kar da na kauce in faɗa cikin ƙarangiya. Na ji daɗin kasancewa ta ne da ke a cikin soyayya. Na ji daɗin kasancewa ta ni da kai a cikin soyayya. Na ji daɗin kasancewa ta ne da ke matsayin masoyiya, alƙawarin ki na riƙe. Cikin ƙashi da ɓargo sanki duk ya biya maƙe. Ka soyayya ce mai armashi wacce ba ta